jihar Katsina. Jama'ar jihar Katsina. Jama'a masu kallon mu barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Shiri mai suna muryar jama'ar jihar Katsina. Sunana Abubakar Asas, kuma ni ne jagoran wannan shiri, tare da abokiyar aikina Faridat Isa Datti. Madalla, shirin muryar jama'ar jihar Katsina shiri ne na musamman wanda aka ƙirƙire shi domin nuna wa al'umma muhimmancin gwamnati a ƙarƙashin jagorancin gwamna Aminu Bello Masari, Dallatin Katsina, Matawallan Hausa. A daidai wannan lokaci zan haɗa ku da abokiyar aikina wato Farida Isa Datti don jin me take ɗauke mana da shi dangane da wannan gwarzo wanda ya tsayuwa irin ta miyan daka domin ganin al'ummar jihar Katsina sun kwankwaɗi roman demokaradiyya da ganin tsayuwar siyasar jihar Katsina. Aminu Bello Masari, Dallatin Katsina, suna ne wanda idan aka kira shi zai kasance mai wani amo na musamman a kunnuwan masu sauraro. Sunan shi ya ƙara tambari ne a shekarar 2003 zuwa 2007 yayin da ya zama kakakin majalisar wakilai ta tarayya. Da wannan nake cewa duk wanda yake rayuwa a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, kai da ma wannan nahiyar tamu baki ɗaya. Duk inda ka samu taron jama'a, za ka samu wanda ya san kyawawan halaye irin na Dallatin na Katsina. Duk wannan ya samo asali ne sanadiyar kyawun hali irin nasa, gami da tausayin jama'a da kuma ayyukan raya ƙasa. To jama'a, da wannan ne muka leƙa majalisar talakawa domin jin ra'ayoyi mabambanta dangane da ayyukan raya ƙasa da kuma taimakon da yake wa al'ummar jihar Katsina. Ga rahoton da wakiliyarmu Wahidat Garba ta shirya mana. Wahida, in kin shirya, gare ki. Jama'a assalamu alaikum. Yau ga mu a cikin garin Funtuwa, wanda muka tattauna da wani manomi. Ga yadda firar namu ta kasance.
wannan gwamnati ta mai girma a Aminu Bello Masari ba mu da abin da za mu yi gare ta sai godiya. A shekaru aru da suka wuce gwamnatoci daban-daban da aka yi ta ɓangaren noma ba mu taɓa samun gwamnati wadda ta ba mu tallafi da taimako ba da ƙarfin gwiwa domin mu gudanar da wannan sana'a tamu kamar wannan gwamnatin ta mai girma Aminu Bello Masari. Saboda haka mu wannan gwamnati ba abin da za yi mata sai godiya. Ta ba mu tallafi na yin noma, ta ba mu kayayyakin noma kamar taki, magungunan feshi da iri da abubuwa na zamani wanda da noman da muke yi sai da wannan zuwan gwamnati ta zo muka gane cewa da wahala muke yi a ɓangaren noma. Ba yanda za a yi mu yi noma mu samu ci gaba ko mu samu riba. Da in mun yi noma ma musamman irin wannan na rani za mu samu cututtuka duk su kashe mana amfanin. Abin da muke samu sai dai mu samu rabi. Zuwa mai girma wannan gwamnatin ya zo ya diba irin wannan asara da muke, ya fita musamman ya tafi ƙasashen waje ya samo mana magunguna da iri na zamani masu kyau ya kawo ya bamu, kuma aka bamu wannan hannu da hannu, ba a bada ta hanyar da abin zai ki zuwa gare mu ba. Alhamdulillah abin ya zo gare mu ko mun bi wannan hanya din, kuma alhamdulillahi mun ga ci gaba kuma mun ga fa'ida. Saboda haka mu wannan gwamnati ba abin da za mu ce mata sai godiya, kuma muna nan tare da ita 100%. To alhamdulillah abin da za mu ci sai dai mu ce mun yi wa Allah godiya da ya ba mu waɗannan bayan Allah, musamman mu 'ya'yan jihar Katsina da Allah ya ba su jagoranci suke hitar da jihar Katsina daga kunya, tun daga kujerar federal har ya zuwa kujerar jihar ɗin nan. Dama mu Katsina tsakani da Allah, in dai Allah ya sa aka ce maka wannan ba Katsina ne, za ka same shi yana da rawan amana, yana da kawaici, yana da gudun abin da za a ce mashi bai kyauta ba. To shi ne ya kawo mu Alhaji Aminu Bello Masari. In ka zo ka dibi ɓangaren ruwa sai ka ce to shi gwamnan ruwa ne kawai. Kamar Dutsare ma locus Bakuru local government, ni na san akwai yaro ɗan shekara 18 da bai san ruwan famfo daga yankinsu ba, zuwa project zuwa Jabiri hayin da kake ya shiga Zamfarawa. Amma yau zuwan Alhaji Aminu Bello Masari ruwa ya wadata a gurin nan. In ka shiga Ɗandime local government ka zo Mahuta, ruwa ya samu a gurin. Da duk ɗan Mahuta bai sani ba, sai dai a tafi da jakuna da kekuna da jarkoki a tai daji. Shi yasa cututtuka suke damun mutane da dama, wasu daga cikin ruwan nan ne da ake samu. To amma Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi ya zo ɓangaren ruwan nan. Haka in ka je Dutsen ma aka yi musu maganin matsalar wannan ruwa. Alhamdulillah a nan ɓangaren ruwa kawai mun gode. Haka in ka ɗauke shi ɓangaren ilimi, yau hedin masta da sai ƙarfe 10 zai tafi makaranta. Wani ma ɗan bangar siyasa ne, an ba shi koyarwa saboda yana da uwa a gindin murhu. Amma zuwan Alhaji Aminu Bello Masari ya gyara, ya tattace duk irin wa'annan, wasu da kansu ma suka ga bai kamata ba su ci gaba da koyarwa suka ajiye. Ya zo albashin na akan kari 25 ga wata za ka ji ya biya albashi, saɓanin wasu jihohi da ke cikin arewacin ƙasar nan ko kuma cikin ƙasar Najeriya. Duk abin an ce wannan haƙƙin ka ne, Aminu Bello Masari yana da hurumin da zai ɗauka ya bada. Haka idan ka zo ɓangaren masu aji aiki, wallahi Alhaji Aminu Bello Masari ya yi aikin ibada a wannan gwamna, kuma ni na san salar wannan gwamna tashi da ikon Allah, Allah zai saka mai da aljanna. Abin da ya sa na hiɗe haka, an zo maganar das gratuity. Gwamnan da ya hidda biliyan 11 ya biya gratuity na bayan Allah matattu. A da gwamnatin baya sai dai a yi tsada, a ce ka ba da kaza a biya ka, sai ka nemo rance in wanda ya mutu ne, in aka biya saboda sun san kotu ake kaiwa alƙali ya raba. Amma Alhaji Aminu Bello Masari ya zo aka yi sikirinin, ya yi alkawari duk bayan wata 3 zai rika biyan wannan kuɗi, ya biya das gratuity, ya biya masu gratuity wanda suka mutu a kai musu kotu, a ba alƙali ya raba musu, kowa an shi haƙe shi. To wanda yake wannan ai abin a tausaya mashi ne, kuma abin a yaba mashi ne, ba ko da yaushe a ce kuskuren mutum ake nema ba. Gaskiya wannan gwamnati alhamdulillah mun samu ayyukan ci gaba sosai a cikin wannan jiha tamu,
kuma mun samu gudunmuwan shi wannan gwamna Masari namu akan cigaban kasuwancinmu a dalilin yadda ya taimaka ma 'yan kasuwa, ya sama musu abin yi, ya taimaka musu da bashi na cigaba da kasuwancinsu. Don waccan ƙungiya ta biya nata a ba wasu ƙungiyoyin. Wannan al'amari ya yi mana daɗi sosai, mun yi farin ciki da wannan gwamnati sosai. Wannan gwamnati lallai ba abin yadda ba ce ba, domin ta taimaka wa matasa ƙwarai da gaske ta fannin noma da ilimi da sauransu. A dalilin haka lallai ina ba matasa shawara a miƙe tsaye, domin lallai wannan tafiya ta 2019 ta Masari a miƙe tsaye domin ganin cewa ya zarce kujerar ta 2019. In Allah kai mu. Su ma manya wasu daga cikin shugabannin al'umma ba a bar su a baya ba dangane da salon mulki irin na gwamna Aminu Bello Masari, Dallatin Katsina. Alhamdulillah, babban al'amari dai shine halin da ake ciki a yau a siyasance, wanda yake kowa ya sani. Mun hito takara lokacin da ni da Aminu Bello Masari, amma mutane suka nuna shi suka yi so, kuma ban jayayya ba da wannan. Nan take na sauka ta shiga cikin kamfen ɗin shi, muka ci gaba da kamfen, aka zaɓe shi a matsayin gwamna jihar Katsina. Kuma alhamdulillahi bai ba mu kunya ba, domin da ya zama gwamnan nan, gwargwadon abin da za a yi a matsayin gwamna cikin shekara 4 a baya, na san nima na gwamnati tare da mai girma Umar Musa, mun zauna mun yi, wa'ansu ma sun zo su shema ya yi da sauransu, duk wanda suka zo suka yi sun iya kokarin su, amma ba wanda ya zama ansashe daga bayan nan kamar shi, saboda ya riga ya shiga cikin hidimomin jama'a, ya fiye jiki da su, muna biya musu bukatun su na alkhairi. Duk abin da suka nema na alkhairi a cikin yankunan suna biyan su gwargwadon iko, gwargwadon arzikin da muke da shi. Duk da halin da ƙasar mu take ciki, kowa sun cewa ɗan tsakanin nan shekara 2 baya an samu matsi na tattalin arzikin ƙasa, amma alhamdulillah ya iya kokarin shi ya ga cewa ya tsare bukatun jama'a gwargwadon ikon shi. Kuma wanda ya san abin da ake cewa gwamnati, in ya duba ya ga abin da ya yi yan shekarun da ya zauna zuwa yanzu, ya san cewa ya cancanci a ba mashi. Ka aje siyasa a gefe guda, tsaya ka duba zahirin abin da ya yi ma jama'a, wanda kuma jama'an nan sun san an musu. To ya kamata mu gode mashi a bisa wannan. Muna fata Allah ya mashi jagora, ya sa albarka a cikin hidimomin shi, musamman munan yankin. In ka duba nan cin garin Funtuwa da ya kaɗai, zuwa babban asibitin mu yadda aka yi mai da shi, wanda ko a wani birni in a jiha aka samu kamar wannan a yan more, wadda a ce muna da irin su har guda 3, akwai Katsina, akwai Daura. An gyara su, duk abin da ake bukata na kula da mara lafiya an kawo, ga isassun ma'aikata, ga dukkan abin da ake bukata a cikin asibiti na an kawo, an killace ta, an gyara ta. Duk wanda ya shiga ya san cewa asibiti shiga. To wannan kadai, wannan abin da ya samu a wannan bangaren bai misaltuwa. Dan ka duba sha'anin karkara, aikace-aikacen da aka rayar da karkara wajen makarantu su ma da asibitoci da hanyoyi ba su misaltuwa. Dan yanzu in ka ce za ka kirga hanyoyin da aka yi a nan Funtuwar Local Government da Dandime, Faskari da sauran wurare, ba ka iya lissafa cikin ɗan lokaci ƙanƙani. Ana ta aikace-aikace na alkhairi, kuma mutane suna jin daɗi, kuma suna yabawa. Saboda haka mu tsakaninmu da mai girma gwamnati sai dai addu'a, muna fata Allah ya mai jagora a cikin wannan ƙuduri nashi. Allah ba shi ikon samun gwamnati ta biyu wanda zai da shi aikace-aikacen da ya fara yi na alkhairi a cikin ƙasar nan. Domin in muka samu aka irin shi ya yi term 2 a cikin nan jihar Katsina, to bi izinin Allah ta'ala matsalar ta kuma kaɗan, dole zai zo kawai a hazici. Saboda haka muna mashi addu'a, Allah ya mai albarka, Allah ya mai jagora, Allah ba shi ikon samun dama ta biyu wadda ci gaba da aikace alheri da ya fara a nan jihar nan. Duba ga yadda ake taimakon matasa ko ina cikin yankin nan, wanda ba su aiki, to ana dan samu aiki ne, yan fawa ce, wane ne, daga sunan dai a tattalawa da za a samu abin yi, yadda yara kar zauna ba su da aiki yi. Allah sa albarka a cikin hidimomin da ake gwagwadon iko, abinda gwamnati ke samu, san halin da ƙasar take ciki game da kuɗi, amma abubuwa suna canza a hankali, kuma yana ƙoƙarin shi gwagwadon hali. Saboda muna mashi addu'a, musamman lokacin ayyukan hajji
ba ga irin lokacin da ake buƙatar wahala gwamnati shigo da kuɗi ta kayan aiki ta tallafa ma alhazai duba shi na je sau biyu shi mai girma gwamna ma shi ya matsa mai ce lallai in shiga cikin kwamiti in yi aiki tare da hukumar alhazai muka aiki sau biyu tare da su a cikin gwamnatin shi kuma na ga abin da na gani na ga irin taimakon da ya mutane da irin alherin da ya musu irin tattali da aka nema na wuraren da za su zauna da wuraren da aka motocin da aka ɗauke su da duk abin da aka basu abinci musamman da kana gidanka za a zuba maka a inda kake zaune kaga wannan ba karamin aiki bane wanda ke a baya ba yan wannan saboda hankalin mutane da ke wajen ba amma shi mai girma gwamnati tuna da halin da jama'a shi suke ciki da irin wahalar da suke ciki ya tsaya ya yi musu abin da ya dace da su muna mashi addu'a Allah ya sa albarka cikin hidimomin shi kuma Allah mai jagora ba abin da dan siyasa yake so din yayi aiki kuma mutane su gane cewa aikin da aka yi ya amfane su to alhamdulillah mu da wannan gwamnati muna yaba mashi mai girma gwamnati da abokan aikin shi duka suna tallafawa mashi ana yin aiki wanda zai amfani jama'a muna fata Allah ba su ikon kaiwa mataki na biyu wanda za su iya shi mana raguwa aikin da ya rage wanda aka fara a gama shi sabon da ba a yi ba kuma a yi da shi a fara yin shi sai mu ga samu ci gaban da ya dace da mu a cikin jihar nan domin in muka kuskure muka ɗauko wani sabo muka ce za mu zo mu dasa bayan shi ya riga ya yi ga abun da ya shirya ga abun da ya shirya to za mu samu kuskure zai koma gida kuma sai ya fara daga farko kafin ma kawo matsayin da yake an riga an gama lokaci ya riga haƙuri amma muka haƙuri kullum shugabanci haƙuri yake bukata kuma yana son a tsahirta mutum in mutum yana iya kokarin shi to a bashi dama a mai addu'a ta gari wannan za ta taimake shi zai tsaya ya tsara aikin nan kuma ya aikin shi balle namu da muka samu wanda bai da kasala ko dare ko rana ka same shi aiki dare da rana a gida aiki a ofis aiki saboda ka in dai ba sha'anin mutane ba a gwamnatin nan da muka samu gaskiya alhamdulillah sai dai godiya ga Allah kuma abokan aikin shi suna iya kokarin su ga cewa sun yi nasu gwagwadon hakin kwamishinoni ne famunan sakatarori ne da ma'aikatan gwamnati duk suna iya kokarin su gwagwadon hali mun gani da fuskoki da dama muna fata Allah musu jagora sai dai duk da aka yi kasan wani shi sai ji duk da aka yi shi ba mai yadda yake so ba to wannan kuma mutuntaka ce dama mutum bai an ce tara yake bai shiga goma ba a zahiran an samu abubuwa da dama ga wanda yake tunanin an samu din dalili kuwa akwai abubuwa waɗanda sama da shekara 20 ba a same su ba amma yanzu an same su daga wannan shekara 2 misali asibiti nan tun da aka yi shi ina zaton ba a taɓa mashi gyaran da aka kashe mashi miliyan 5 ba tun lokacin DS Mila ba a yi mashi aikin da aka kashe miliyan 5 to kuma in ka duba duk ƙauyuka wurare da yawa waɗanda aka samu abubuwan da ake yi na gyare-gyare sabon aiki da kuma yadda mutane kasan yadda duka kai baka cewa kowanne za ka mashi yadda yake so amma mafi yawa dai mu dai kan alhamdulillah musamman wannan yankin shine duk mai ƙaunar yankin shine ma yankin addu'a ya ma gwamna addu'a shine farkon magana kuma ka ɗauka cewa duk abin da za ka yi abu ne wanda an riga an rubuta shi sai dai ana bi kamar fayil ne a ɗauko an yi da aji a ɗauko an yi da aji a kai ga naka inda rabanka ta wannan fuska za ka samu in ba rabanka kuma yadda Allah ya tsara haka za ka haƙura da shi amma mu dai muna godiya kwarai muna fatar Allah ya taimake shi ya ƙara taimakon shi tabbas mun gamsu da shugabancin shi kuma muna jin daɗin yadda yake tafiyar da mulkin shi dalili kuwa musamman ya fito daga yankinmu na Karaduwa wanda a tarihi tunda ake zaɓe na gwamnoni a jihar Katsina ko kuma aka kirkiri jihar Katsina tun 1987 ba mu taɓa samun wani daga yankinmu na Karaduwa zone ya zama gwamna sai ta kanshi aka soma kuma somawa ta yi mana amfani domin mun ga abubuwa na ci gaba kala-kala a yankin nan namu tun daga asibitoci makarantu hanyoyi da sauran abubuwa na wanda musamman wajen inganta harkar noma shi ma wannan gwamna ya bada gudunmuwa 100% a jihar Katsina baki daya a nan Funto local government akwai sabuwar tasha da ake yi mana ta zamani wadda muke tunanin
kusan a nan jihar Katsina babu irinta. Akwai makarantu da aka yi mana, aka gyara su, aka sa musu kujerunsu, wanda a zamanin gwamnatin baya babu, sai dai yaro ya zauna a fulo ko ya zauna cikin turbaya. Akwai noman rani da wannan gwamnati ta inganta, wanda aka taimaki mutane suna yi domin su samu ci gaba kuma su samu abin yi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi. Akwai inganta ruwan sha, wanda wannan gwamnati ta tasa a gaba, musamman da aka yi sa aka samu wani kwamishinan ruwa mai hazaƙa wanda ya san abin da yake yi kuma yake taimakawa wurin tabbatar da cewa jihar Katsina ta samu ruwa ko ina, da kamar da famfo kaga ruwa ya zubo maka. Sannan ɓangaren tsaro kuma wannan gwamnati dole mu yaba mata, mu gode mata, domin ta ba tsaro muhimmanci bisa ga hana 'yan fashi da makami da yawan kidnapping ɗin da ake yi. Mu a jihar Katsina ba mu gani ba, mu ji ba, har yanzu Allah ya tsare mutanen jihar Katsina, ba mu da irin waɗannan matsaloli, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Kuma gwamnatin da haɗin kan al'umma ana samun goyon baya da kariya wajen ganin jihar tamu ta zauna lafiya. Mu tsakaninmu da wannan mai girma, wannan gwamnan namu na jihar Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, Dallatan Katsina, sai dai godiya. Saboda kowa zo ga wannan katafaren aiki da ake ma wannan gareji namu, wallahi duk ɗan Funtuwa sai dai godiya ga Allah, kuma sai dai godiya ga wannan gwamna. Saboda tashan nan a yanda ta lalace da, mun nemi gwamnatoci da dama wanda suka shuɗe don a taimake mu a gyara mana wannan gareji, amma wallahi duk abu ya faskara. Sai da Allah ka mana wannan dattijan gwamna, kuma sannan ya ɗauki alƙawarin lalle zai gyara wannan tasha, kuma alhamdulillah gashi ya man ga alama, saboda ya zo ya ga tasha a yadda take, kuma ya alƙawarin mutane su tashi a ga filin tashe, kuma mutane nan suka bi umarni suka tashi, aka zo ya ga filin tashar, ya ba kamfanin da na wanda zai yi wannan aiki. Kuma alhamdulillah duk wanda ya shigo tashar ne yanzu ya ga a halin da ake ciki dangane da aikan da aka yi, wallahi sai dai godiya. Kuma yanzu abin da aka yi za a kashe a wannan tasha tamu da wannan sabon kasuwa akalla naira miliyan 800, sama da naira miliyan 800. To ka duba wanda zai kashe wa'innan kuɗi a wannan guri kurum, wanda yake shi ba zuwa zai hau mota garejin nan namu ba, kuma matar shi ba za ta hau mota garejin nan namu ba, ko ɗan shi. Wannan ya yi kishi ne al'ummar shi, cewar yanda ya ga al'ummar shi suna da son a gyara musu wannan masana'anta ta su, ya ɗauki wannan alƙawari zai yi. Saboda haka kaga mu mutanen Funtuwa, to duk mai son ci gaban garin Funtuwa dole ya godiya kuma ya munna ga wannan aiki da ake. Mu mai fatan alkhairi, Allah ya gama wannan aiki lafiya. Ita kanta gwamnati ta kirkiro wannan depot, to alhamdulillah ta yi bakin abin da ta yi, amma yanzu gudunmawar da mai girma gwamna Dallatu yake badawa ya ga cewar an gama wannan aiki, wallahi tallahi mu tsakanin mu sai dai godiya. Kuma ita kanta Hadiza Usman Bala, wadda take bakin kokarinta dangane da ga cewar abubuwa na alkhairi mai girma gwamna ya ci gaba da yin su a wannan jiha ta su, ubangiji ima Allah ya mata sakaya da alkhairi. Kuma muna godiya ta musamman, saboda yadda take nuna take kokari, kai Funtuwa ma ya zama ma kamar nan ne garin su, kamar nan ne garin su. Duk kusan aikace-aikacen da mai girma gwamna ke a garin Funtuwa, wallahi ko da tana bi ta ga yaya za a yi ta ga cewa an gama aikace-aikacen da aka sa a gaban Funtuwa. Da dai gwamna muke bin shi bashi, tunda mu muka tattaro kwamu da kwarkwata muka zaɓe shi, to amma a yanzu irin abin arziki da yake mana mu yanzu shi ke bin mu bashi. Saboda haka kuma na fatan Allah ya kai mu 2019 da yadda Allah za mu biya shi bashin da yake bin mu, har kuma mu ƙara ɗora mai wani bashin da yadda Allah. A gaishe ki Wahida. Jama'a, abun tambayan mu a nan shine, wanda yake da jama'a da shaidu irin wannan a wa'adin mulkinsa na farko, yaya kuke ganin idan an sake bashi dama domin ya ɗora? Lallai al'ummar jihar Katsina suna buƙatar ka. Gwamna Aminu Bello Masari, Dallatun Katsina, Mutawallan Hausa. Jama'a masu kallon mu shaƙata da wannan saƙo. Aminu Bello Masari,
Dallatun Katsina matawallan Hausa, cikakken ɗan Najeriya ne. An haife shi a ranar 29 ga watan Mayu a shekarar 1950 a ƙaramar hukumar Kafur da ke jihar Katsinan Najeriya. Aminu Bello Masari, Dallatun Katsina kana matawallan Hausa, ya halarci Kafur Malumfashi Primary School, sannan Government Secondary School Funtuwa, AWS Training School. Daga nan ya ci gaba da karatunsa a Middlesex Polytechnic London. Haka zalika, Administrative Staff College Badagry. Haka kuma, ya samu damar halartar kwasa-kwasai da dama ciki da wajen ƙasar nan. A inda ya samu shaidarsa ta Postgraduate Diploma akan Water Quality Control and Management a Middlesex Polytechnic a ƙasar Birtaniya a shekarar 1982. Ya taɓa rike matsayin Technical Assistant Hydrology a ma'aikatar ayyuka na jihar Katsina a shekara ta 1969. Ya kuma zama mataimakin manaja mai kula da operations a ma'aikatar ruwa a shekara ta 1991. Dallatun na Katsina ya kuma taɓa rike mukamin kwamishinan ayyuka gidaje da sufuri na jihar Katsina daga shekarar 1991 zuwa shekarar 1993. Haka kuma, an zaɓe shi mamba a taron fasalin tsarin mulki daga shekara ta 1994 zuwa 1995. Aminu Bello Masari, Dallatun Katsina, kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Ya taɓa zamantowa kakakin majalisar wakilai ta tarayya daga shekara ta 2003 zuwa 2007. Aminu Bello Masari, Dallatun Katsina, an rantsar da shi a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina ranar 29 ga watan Mayu shekarar 2015 a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Aminu Bello Masari, kana Dallatun Katsina, cikakken ɗan Najeriya ne mai kishin ƙasarsa, kuma ba shi da ɓangaranci, mutum ne mai taimakon jama'a. Shi Aminu Bello Masari, kuma Dallatun Katsina, mutum ne mai tausayin jama'a, kuma yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin duniya waɗanda ba sa ƙyamar shiga cikin talakawansu. Ta sashen taimako kuwa, ta nan ma ba a bar shi a baya ba, kamar ta ɓangaren samarwa mata da matasa aikin yi. Na duki tsohon ciniki, kowa ya zo shi duniya kai ya taras. A ɓangaren noma, mai girma gwamna ya taka rawar gani. A ɓangaren ayyuka na raya ƙasa, ta nan ma ya yi fintinkau, kamar su ruwan sha, wutar lantarki, hanyoyi, harkar lafiya, harkar tsaro, harkar ilimi, walwalar jama'a, farfaɗo da albarkatun ƙasa tare da ƙoƙarin kakkaɓe talauci a tsakanin al'umma. Wasu al'ummar wasu yankuna ne da suka haɗa da Burma, ɗan ƙosai, Golaya, Asharaha, Gobirawa, Batarawa, Anguwar Melaya, Asharaha Fulani, Asharaha A, suka haɗu domin yin aikin gayya wurin taimakawa kansu da kansu ta hanyar gina wani ɗan ƙaramin asibiti. A ƙoƙarin da suke yi domin su ga sun taimakawa kansu da kansu ta wurin gina wannan ƙaramin asibiti. Amma saboda jajircewa da kuma hangen nesa irin na mai girma gwamna Aminu Bello Masari, Dallatun Katsina, ya gina musu wannan asibiti da kuke gani. Wakilinmu ya zanta da wasu daga cikin al'ummar da ke rayuwa a wannan yankuna. Sama da shekaru 19 ba su san ana gwamnati ba, sai a wannan karo ga kuma yadda hirar tasu ta kasance. Muna murna da wannan aiki da Allah ya kawo mana shi. Mai girma gwamna dama a kamfe ya nuna mana cewar shi wannan karan zai raya karkara ne, to mu muka ga alama. Saboda da muna cikin wani hali a wannan ƙauyaku namu da suka kewaye wannan wuri da aka zo aka yi ta tsakiya. Da marasa lahiyar mu sai a ɗauki wani ba za a kai asibitin ba ma, Allah ya mai cika a hanya dole dai a dawo. Ba hanya, ba asibiti, ba wuta. Yanzu ne ya fara nema mana yanci tunda ya zo ya gina mana asibiti cikin wata 5 da fara kai koken nan. Allah ya tabbatar da ita. Alhaji Haruna Abdurrashid shi ya mana tsani kai mana hotunan nan wajen gwamna, ya je roƙa mana aikin nan
gashi a cikin wata 5 an yi ta an gama. Mun godiya ga mai girma gwamna, sai dai roƙonmu na gaba gare shi tunda gwamna ne na talakawa ya ƙara tausaya mana, ya duba halin da muke ciki na hanya a wannan tsakani da muke ciki na wannan wuri namu. Kun biyo dai kun ga irin hanyar da muke ɗoyiniya a kanta, kuma noma dai a jihar Katsina dai a nan ɓangaren ba a fi mu noma ba, nan muke fita amfanin mu, nan ne muke fita mu nemo abin da za mu ci da sauransu a wannan hanyar. Kimanin ƙauyaku 7 ne aka zo muka yi shawara a yi ta a tsakiya yadda kowa zai amfana da ita, saboda matsalar tamu duk guda ɗaya ce, kowa dai in ya tashi duk guri guda za mu fita. Sai muka yanke shawara a zo a yi ta a tsakiya, ko in ne in lalura nan ta samu su zo wurin nan. To an yi ta cikin wata 5 an yi ta an gama, yanzu sai dai magana buɗewa kawai muke saurare. Allah ya tabbatar mana da ita kuma muna godiya ga mai girma gwamna. Ina gaisuwa ga gwamna, wannan adalci da ya mana, da ya gama mana komi a rayuwarmu, bukatar mu ta biya. Muna ta godiya, muna ƙara godiya bisa kan abin da ya mana. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka shi, Allah kuma ya ƙara tsare shi. Abin da yake nema na alheri Allah ya tabbatar da shi bisa dubu. Godiya ga 'yan bayan shi da suka kai mashi kokenmu, ya amsa, ya gabatar mana da shi. Muna masa farin ciki, muna masa godiya, su kuma Allah ya tsare su gaba ɗaya. Ubangiji mu Allahu, ci gaban da suke nema a wannan hilin na duniyan nan, muna goya masu baya 100%. Allah kuma ya tabbatar musu da shi. Na farko, na biyu, mu nan muna godiya, muna roƙon Allah ya ba mu zaman lahiya, don in ba zaman lahiya ba ci gaba. Na uku, ubangiji mu Allahu, Allah ƙara mana haɗin kai, Allah ƙara mana daraja. Assalamu alaikum. Jama'a barkanmu da dawowa. Da wannan zan miƙa ku ga abokin aiki na domin ya naɗe mana taburman shirin. Mu zama lafiya. ba mu da abin da za mu yi gwamna Aminu Bello Masari illa addu'a da fatan alheri da shi da ma'aikata wanda suke tare da shi. Daidai da rana suna aikin nan domin kuma domin ƴaƴanmu da jikokinmu su ci gajiya wani aiki, to gashi kuma muna ta ci, gashi muna ganin irin ci gaban da ake samu kowane fage kaje za ka yi ilimi, gashi yanzu ya haɓaka kowane fage kaje sana'o'in da ake karantar da mata, kai wanda ma ba su taɓa yin karatu ba an ƙulo sana'o'i ga suna ta yi ana karantar da sana'o'in da su ci abinci su rayu akan su mai kuma su je suna maula. To ka gani wannan gwamnati sai dai addu'a kanin mu da su, Allah saka musu da alkhairi. Fatan alkhairi nake mai girma gwamna, ina roƙon Allah ya bashi lafiya, kuma Allah bashi tsawancin kwana, kuma muna mai fata ubangiji Allah ya sa yayi wannan tutam na wannan gwamna, kuma in ya gama ubangiji Allah ya sa shi ne shugaban ƙasar mu na gaba da yadda Allah. Muku abin da muke fata a yanzu ya samu wannan wucewa ce na biyu, to insha Allah duk Katsina kowa sai ya gode. Sai dai muna mai fata alheri da addu'a, dan ita ce gaba. Yadda duk mutum yake zato in ba ka san shi ba da za a ci mashi addu'a, ko kuma ba da za a ka gaya mashi gaskiya, kuma kana gaya mashi gaskiya wasu kuma na warware gaskiya. Sai dai mai fata Allah ya aza shi a daidai, Allah ya iya mashi, kada ya bar shi da tashi da baras. A halin yanzu da ake ciki an shigo kakar siyasa ta 2018, kuma mun riga mun ɗaura kayanmu mun aje su wuri guda domin shi, domin muna fata da albarkar ubangiji zaɓe mai zuwa na 2019 ko hamayya ba zai samu ba da albarkar ubangiji. Shi ne ɗan takararmu, shi za mu bi, shi za mu zaɓa, shi Allah zai tabbatar da wannan kujera kamar yadda ya bashi a baya. Alhamdulillah, saƙon da nake da shi zuwa ga mai girma gwamna, a mutanen da yake rike da su yanzu waɗanda yake jakadoji ne a gare shi domin zuwa gare mu ya ƙara rike su da kyau kwarai da gaske, domin duk saƙon da yake ba su musamman ta ɓangaren noma tsakani ga Allah yana isowa gare mu. Saboda haka
ina ma mai girma fatan alkhairi, ina kuma ƙara kira ga sauran 'yan uwana manoma da al'ummar jihar Katsina su hito kwansu da kwarkwatarsu lokacin da zaɓe na gaba ya zo domin mu tabbatar da wannan gwamnati ta koma kan kujera, domin ko ba komi dai mun ga abin da muka gani. To jama'a, kun ji kuma kun dai ga yadda ta kasance. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai ku kasance tare da mu a wani sabon shiri. A madadin abokan aiki na, sunana Abubakar Asas, mu zama lafiya. Muryar jama'ar jihar Katsina.